Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Sun kira ni a waya sun ce wai sun canja ɗaki. Assalamu alaikum. Annu alaikum assalam. Ranka daɗe, barka da zuwa. Barka dai. Me yake faruwa kuma? Taron da ta yi ne jiya shine ta ƙara maimaitawa yau. Shine dalilin da ya sa doctor ya mata allura saboda ta samu bacci sosai. Ka ji irin ta yi. Sai da na ce ina so in ɗauki ƴata in kai ta Indiya a duba ta. Ko ka ce in bari? Ga irin ta. Kaga. Je ka kira min likita ya ba mu sallama. Kan ki daɗe a sunan likita? Masu Ismail. To. Ya kamata ki fahimci abin da muke gaya miki. Don ke daɗe, don Allah ki haƙuri. Kin san ƙarfe nawa yanzu? Kin san tazaran inda muka baro motocinmu zuwa nan? Me yasa za ku damu? Bacin a gaban ku yace sai na ba su haƙuri kuma babu wanda ya iya dakatar da shi. A wancan lokacin da yayi niyyar duka mu, wannan wawuyar ce ta dakatar da shi. Saboda barazanar da yi mata, yanzu kuma ku kun kasa dakatar da ni. Muna da tarin dukiya, manyan ma'aikatu da kuma manyan gidaje. Tarin kuɗi a cikin asusai waɗanda ba za a taɓa iya irga su ba. Yanayi mai kyau da kuma rayuwar jin daɗi, kima da girma da kuma isa, kowa ya san muna da su. Wani ce na zo wani ƙauye wajen wani talaka wanda yake cin arzikinmu domin na bashi haƙuri. Na kasa gane mene wa rayuwa. Wannan wani irin darasi ne? Me ake so na koya? Na yi zaton kuɗi ko mulki su ne suke ba mutum cikakkiyar dama,
amma yanzu na fahimci san ba haka bane. Shi yayi amfani da wata dama ne na tsayawa akan wani turki wanda shi ne ya bashi wannan tasirin. Ni kuma yanzu ina so ku gaya mu wani turke zan kama domin na kaskantar da shi. Muddin ban masa haka ba ko na mutu, kurwata ba za ta taba kwanciya daidai a cikin kushewata ba. Jani Talau! Me yasa kake kira na da Jani Talau? Saboda zuciyarki ita ce take miki linzami. San ba kya iya bambance gaskiya da ƙarya. Kowa ya zo miki da daɗin bakinsa sai kawai ki yarda ki bi shi. San ba haka nake ba. Baka fahimce ni bane. Ra'ayinka ne kawai bani da shi. Shi yasa kake zargin haka daga gare ni. Amma yau na bayyana maka sai me? Ya dace ya samu wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban Izza in ba shi zai yi ba. Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. akwai wani kuskure da kika yi na cire ma'aji da sel manager, shi ma wannan kin kare doka. Kuma da na ga dama a ranar sai sun koma aikin su, ki kuma kin fuskanci kalubale. Amma kuma sai na kyale ki saboda ina miki uzurin cewa ki Jani Talauci. Ki Jani Talauci. Ki Jani Talauci. Ranka yade kai haƙuri, wannan ba wata matsala ba ce. Kuma ina sanar da kai nan da awa ɗaya za ta farka, kuma za ta tashi a cikin yanayi mai kyau. Me kalmar Jani Talau take nufi? Ranke da Jani Talau wani danko ne wanda duk inda aka ja shi nan yake. Hakan yasa Bahaushe yake amfani da shi akan mutumin da ba shi da ra'ayin kansa. Duk wanda kika ji an kira shi da Jani Talau to na kuma su Jibrin suka yi nan fa aka ajiye motar fa ni za a yi rashin mutunci. Hello hello Jibrin, hello hello yawa Jibrin, gani na fito fa, na fito. Hajja ta ce a tafi a banni. Wannan wani irin kai ka daka ta tata ban da tsabuwar rashin mutunci, mu da muke tare da kai hannun mu ɗaya fa.
kuna daidai ina cikin gari to na san cikin gari. Ranke da idan ba mu yi hanzari ba za mu cinye lokacin ma'ana. Kuma daga nan zuwa karfe 4 mai girma Matawalla zai iya zuwa asibiti. Kawo min mota. Duka motocin suna can muka wuri. Awa ɗaya ta cika. To. Awa ɗaya ta cika. Har yanzu bata farka ba? Bata farka ba, Allah ya taimake ka. Sara, akwai abin da kuke ɓoye min da ba kwa so in sani. Ki ga yin gaskiya. Habaran kai daɗe. Me zan ɓoye maka? Ai Nafisa ko mutuwa ta yi. Ba zan ɓoye maka komai ba. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wada. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ka samu sako na kenan? Na samu ranka dai. Shi sa ce bari ka. Muke dai. Ga barista yana kiran kawaya. Okay, barista. To in haka ne ranka dai. Bari mu baka wuri mai sai ka amsa wai ko? Ba damuwa. Bari mu tauje. Hello? Sannu kin ji? Sannu ummi, Allah ya baki lafiya. Hello? Wallahi jikin ummi ne ya tashi. Ga nan zuwa insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu. Me yake damunta? Wallahi jikinta ne ya tashi. Na san me zan yi, na zuwa. Assalamu alaikum. Ke? Me haka? Me zaki mata? I know feeling za ta yi mata mana. To saboda me? Ka manta makarantar da ta yi ne? Ni wannan yarinya ban da karatun ta. To idan baka san makarantar da ta yi ba, to bara in gaya maka. Sajo College of Nursing Sciences. A nan wani makarantar ta yi karatu. Kwarai kuwa, Sajo College of Nursing Sciences da ke jihar Kebbi. Tana da ƙwararrun malamai da kuma ƙwararrun ma'aikata domin koya ma ɗalibai aikin asibiti. Sannan a wannan makaranta ta Sajo College of Nursing Sciences da ke jihar Kebbi, ta tanadi manya-manyan ɗakuna na koya ma ɗalibai aiki na karɓar haihuwa da kuma kula da marasa lafiya. Akwai ɗakin gwaje-gwaje na musamman. Sannan akwai asibiti ta musamman domin koyar da ɗalibai ilimin kimiyya da kuma fasaha. Saja College of Nursing Sciences da ke birnin Kebbi ta tanadar muku ƙwararrun ma'aikata. Akwai ɗakin karatu na musamman domin karatun ɗalibai. Akwai ɗakin kwanan ɗalibai. Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshin mu Sahabi na Balki Street bayan Police Barrack da ke birnin Kebbi, ko kuma ku neme mu a lambar waya kamar haka 070 39 85 89 99 ko kuma lamba mai kamar haka 080
35617265 ko kuma ku neme mu a email address ɗinmu mai suna sajacons@gmail.com. Muna kira da kai da ke da ku kawo 'ya'yanku wannan makaranta ta Sajo College of Nursing Sciences domin koyon aikin asibiti da kuma ungozoma. Sai kun zo. Ina Nafisan take? Lokaci ya ƙure, idan babu damuwa za mu iya tafiya tare da ke. Ranki ya daɗe, ba mu da wani sauran lokaci ba, kuma kafin a je a kawo mota lokaci ya ƙure ranki ya daɗe. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin so furcin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi. Kinga, tsaya. Dakta, kwantar da hankalinki. Biyo ni a baya. Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Ya jikin naki? Sun yi dadi. Dadi tun yaushe kake nan? Tun ɗazu na zo, amma biki farka ba. Dota ki gaya mini, me kike ɓoyewa? Me ki damun ki? Dadi me kake tsoro ne? A yanzu jikina ya yi sauƙi. Ina jin jikina noma. Kai kuma yaushe ka zo? Tun ɗazu na zo. Jiya kuma baka zo ba. Akwai wani labarin ma'aikata ne? Ke menene haka? Wani labarin ma'aikata kuma bayan ana cikin wannan yanayin? Ai Allah ya taimake ka. Ai tana nuna maka cewa duk wani irin halin da take ciki babban ma'aikata yana zuciyarta.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban Izza in ba shi zai yi ba, Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam kayi baƙuwa tana son ganin ka. Tun yaushe ta zo? Kafin ku fara karatu ta shiga. Kada sai ai magana. Je ki ce mata ta fito. Umar, mu je waje ina son magana da kai. Ka ji aikin hankali. Allah ya ke kai. Me yake so ya gaya masa kuma? Me yake tsoro? Ai da zai tona mana asiri. Da bai kai ki wannan asibitin ba, har ya kama mana dauke ba. Shi ne ya cece mu. Wa alaikum salam. Ta sannu ke ni. To an gane. Lafiya ƙarar na gajiya ba gajiya. Menene yake tafi da ke? Mun kai shekara 5 zuwa 6 ni da mijina muna zaman lafiya. Amma tun da ya yi min kishiya, gaba ɗaya na kasa gane kanshi. Sun mayar da ni kamar shara. To yanzu ya kike so a yi? Malam na zo nan ne don a raba su. Don muddin idan ba a raba su ba, farin ciki na ba zai taɓa dawowa ba. To amma kafin ki tunanin a raba su, kin taɓa roƙon Allah akan yaye miki matsalar ki, kin ga bai yaye ba har da zaki tunanin a raba su. Gaskiya malam ban taɓa yi ba. Me yasa? To amma malam idan irin haka ta faru ba roƙon Allah ake yi ba, gurin malamai ake zuwa domin a raba su. Malaman amma ba malaman kirki ba. Duk malamin da ya zama malamin kirki ne, babu malamin da zai raba sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Nafisa ta fitar da MD a matsayin wanda take so ta aura. Hakan yasa na bata dama ta aiki a babban ma'aikata. Kai kuma wace ce wacce kake son ka aura? Saboda ina so in hada bikin naku lokaci guda. To gaskiya ranka daɗe har yanzu dai ban fitar ba tukuna. Amma idan na fitar zan gaya maka. Mata 97 mafiya yawan ku mata 75 a cikin 100 jaki kuke bari kuke dukan teki. Amma maza da mata
mafiya yawan mu gabaki daya 75 cikin 100 jaki muke bari muke dukan taiki idan wata mas'ala ko wani mu'amala ta samu ba ma tuntuɓar janibin ubangiji ba ma ƙwanƙwasa ƙofar ubangiji wanda ya halicce mu ya alƙawarta mana da cewar idan muka roƙe shi zai amsa mana ya aiko annabinsa takanas ta Kano gare mu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya gaya mana yace ud'ullaha wa antum mu'minuna bil ijabati ku roki Allah kuna masu sakankan cewa ya amshi addu'ar ku. Allah ubangiji baya karbar addu'ar mutumin da ya zama zuciyarsa a gafala take lahin mai wasa. Allah ubangiji ya sama mana ya zaba mana wasu lokacin wanda yake wannan mukami ne na tsewa inda ka tsaya ka roki Allah ba fa abin da zaka roke shi da amsa maka ba. Kowace irin musifa kike fama da ita, kowace irin wata masifa wata mace take fama da ita, kowane irin bala'i ne wani yake fama da shi, ya tsaya ya tari lokacin sahur, ya tashi daga karfe 4 na dare, ya yi alwala yi sallah iya gwargwadon yadda aka ɗeba masa, ibar goshinsa a ƙasa yana halin sujjada, ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41. Babu masifar da Allah ba zai yayi. Kana fitarwa ka sanar da ni saboda ina so in san wace ce matar da zaka aura. Ba matsala insha Allah. Da na fitar zan gaya ma. Ina so ka zauna a wajen Nafisa har zuwa dare. Idan kai haka zan ji daɗi. Ga wani albishir da zan ma. Zan ƙara aure. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ma ma'abuta kallon fina-finanmu a barka da wannan lokaci. Ina mai sanar muku da cewa insha Allah a fim da Izzar so za mu tafi hutun sati 2 domin mun kawo ƙarshen season 3 domin za mu shiga sabon season wato season 4 domin inganta muku wannan fim da ƙayata muku shi da kuma nishaɗantar da ku a cikinsa. Za mu tafi hutun sati 2 domin mu ƙara inganta muku shi in Allah yadda, kuma a wannan sati 2 za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan muna ƙara kira ga makallata a fina-finanmu na kan YouTube su je su gaba da kallon Ruhin Mijina a cikin manhaja ta YouTube da ake suka wadda ranar. Sannan akwai fim mai suna Gargada, shi ma yana nan a Alinuhu channel wanda ake sukawa duk ranar Laraba. Shi ma ku je ku ci gaba da kallon sa domin nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa da ilmantarwa. Muna yi muku fatan alkhairi, ubangiji Allah ya bar mu da ku, mu ma Allah ya bar ku da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala komai ruwa da mai yiwuwa kana wani wuri nesa kana buƙatar sayen shaddoji, atamfo, laissussuka kai har ma da material anan jihar Kano. Mai yiwuwa kina gida a kwance, ayyuka sun yi miki yawa, gashi kina tsammanin zuwan baki, sannan kuma akwai wata sayayya da kike son ki a kasuwa. Kuna gida kuna kwance kuna hutawa, gashi kuma ba ku son fita, gashi kuma kuna da abubuwa da yawa da kuke son siya. Ana mutukar sanyi ko kuma ana ɗanɗana zafi, ga cikin kasuwa zai takura rayuwarku, gashi kuma kuna da sayayya da kuke so ku yi. Cikin wannan hali na yaduwar annoba, kuna ba da matukar muhimmanci wajen kula da lafiyarku, sannan kuna gujewa shiga cikin turmutsatsin kasuwa. Ga wata sayayya da kuke son ku yi a kasuwa. To kada ku damu, shahararren kuma katafaren shagon sai da kayayyaki na Shehu Dangware SDK ya tanadar muku mafita ta online business. Ga duk masu buƙatar yin kasuwanci da mu, ma'ana ta online business ɗinmu, za su iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram mai suna Shehu Dangware SDK. Ko kuma ku yi mana magana ta waɗannan lambobin. Za ku iya kiran lambobin kai tsaye domin yin magana da mu. A Shehu Dangware SDK ne za ku iya siyan kaya cikin sauki, sannan a kai muku shi duk inda kuke so. Muna maraba da abokanan cinikayyen mu maza da mata. Sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Sayyida Ahmad Muhammad Keke. Ina gabatar muku da YouTube channel ina mai suna Keke Tech 2. Wadda ta yi fice wajen koyar da kimiyya da yaren Hausa, waya da kwamfuta da dukkan abubuwan da suka shafi social media. Darasukan da na dora na koya yadda za ka buɗe website naka na kanka da yadda
idan an sace ma waya za a gane location din wayar da wanda ma ya dauka ma wayar za ga hotonsa. Sannan na koya a ciki na koya abin al'ajabi yana ga chatting ta bluetooth ba tare da kana da data ba. Sannan da abin da yake faruwa tsakanin Instagram da Facebook na yawan hakin da ake, duk ku shiga za ku magance wannan matsalolin. Da farko wannan YouTube channel din mutane da yawa sun santa, to amma abin da yasa na ƙara fitowa na bidiyo domin ƙara tallata muku, muna so mu ƙara faɗaɗa tunaninmu da kuma yadda za mu koyar da dukkanin ɗaukacin al'ummar musamman Hausawa na faɗin duniya abubuwan da muke koya. Mutane da yawa sun san muna koya abin da ya danganci waya da kwamfuta, kuma yanda za ka na yin dukkan waɗansu abubuwa da suka danganci kwamfuta. Saboda haka abubuwa ake koya da yaren Hausa, shi yasa muke ƙara gayyata dukkanin al'ummar musulmin faɗin duniyar nan musamman su garza YouTube channel, su sace YouTube channel mai suna KK Tech Tube, bayan sun garza su taɓa mana alama subscribe. Ku ci gaba da share din wannan YouTube channel din. Saboda haka nagode. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kebbi. Sunana Abubakar Bashir mai shadda. Ga wani sako na musamman a gare ku. Limdos Textile da ke number 1 Sa'adi Yan Masa Plaza kusa da masallacin Isa Zakiru, Jega, Kebbi State. Muna sai da shaddoji kala-kala kamar irin subuwa, gezna da ma ƙananan shaddoji kala-kala. Muna sai da atamfofi kamar irin su Super Holland, Chigambi, Mai Gold, Wax da dai sauransu. Sannan muna da yadiddika kala-kala kamar irin su Filtex, Indian, Ambassador, Chairman, London, kai har ma da yadin kufta. Za ku iya samun mu a lambar waya kamar haka. 070-6226-0070 ko kuma 070-4391-9732 080-8613-1641. kasuwar gari Limidos Textile mutane sai kun taho, come of quality akwai kaya masu kyau. Limidos Textile ku ne dai kasuwa, kayan ku da quality. Limidos Textile sun yi fice malam. Limidos Textile mu je mu gano kamfani. Limidos Textile irin na adon zamani. Limidos Textile da sun yi fice. Limidos Textile Limidos Textile Limidos Textile idan shaddoji kuke bukata maza zo mu je, akwai su iri dai daban-daban kayan zamani. Ga me neman sari ka zo mu raka kaiwa, a tamfar Limidos akwai rahusa ba baiwa. Rahusa ga sauki akwai inganci, kayan su kwai na Dubai kunga. Mu je mu gano kaya a Limidos Textile, ashe sun yi fice kwarai. Shaddoji ga gezina a Limidos Textile, akwai yadiddika a Limidos Textile, a tamfofi ma haka a Limidos Textile, da leshi mai tsari a Limidos Textile, material mai kyau a Limidos Textile, a Limidos Textile, a Limidos Textile. Wurare mai dama akwai su kuna jina, mu je birnin Kebbi cikin Jega suna na, a sabon garin Jega shagon lai Muhammad Dodo sitir da birnin Jega da shagon sa'anan ma ai sun yi fice lallai suna na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani akan tsarin nan da muke na yan downloading wanda muke sayar musu da poster, har yanzu muna ƙara jaddada mutane cewa wannan tsarin ana nan ana yin shi, wanda zaka sai poster naira 1000 kuma zaka yi wata 3 kana saukewa idan an dora a YouTube kowane film na series da ake kallo a wannan lokacin. A cikin fina-finan da muke dorawa a YouTube na series akwai Izna, yana cikin wannan tsarin. Idan ka sai shi 1000 zaka yi wata 3 kana sakawa domin ka ci halaliyarka. Bayan shi akwai fim mai suna Talaka Bawan Allah, shi ma akwai poster da ake sayarwa domin idan ka siya zaka yi wata 3 kana sauki shi a YouTube domin ka ci gashin kanka. Sannan akwai Sarkakiya, shi ma series ne wanda muke dorawa akan YouTube, shi ma wanda yana cikin wannan tsari domin samun cin halaɗinku. Shi ma za ku sauke wata 3 ana sai da poster. Shi ma wannan fim mai suna Bayan Fuska yana cikin wannan tsari na wata 3 idan aka saka a cikin YouTube za ka sauke har bayan wata 3 sannan za ka sabunta rajistar ka. Sannan akwai bugun zuciyar masoya, kamar yadda ka sani yana cikin wannan tsarin shi ma domin zauna lafiya. Kowa duk wani ɗan download idan ya siya ba wata 3 zai sauke wa 30 episode. Sannan akwai Izzar so, shi ma yana cikin wannan tsari kamar yadda ka sani, duk wanda ya siya zai sayi poster naira 1000 domin ya rika saukewa har 13 episodes. Muna ƙara jaddada wa mutane cewa
wannan tsari mun yi shi ne domin yan downloading su rika cin gashin kansu ko kuma su rika yin business na halale su ba tare da ko bacin ran masu sana'ar ba da sauransu. Kuma mun yi ne wannan domin su kansu mu taimake su akan kasuwancin su wanda da suna ɗauka ba a sani ba, to amma yanzu tsarin ya zo da lallai duk wanda ya ɗauka ga tsarin da zai bi. Kuma hukuma tana ci gaba da kama duk wanda bai sabunta bai yi wannan tsari ba, tana bi tana kama shi kuma za ta ɗauki mataki a kansa idan bai ba. Amma mu abin da muke fata shine a daure abu wannan tsari din yadda za a zauna lafiya. Ba burin mu ci ma kowa mutunci ba, burin mu a zauna lafiya kuma da mu da ku business zamu yi kasuwanci tsarkakakke insha Allah. Saboda haka waɗannan fina-finai waɗanda na nuna muku su ne waɗanda muke yin kame a kansu. Idan muka je muka kama ka baka saya ba baka rijista ba, za mu kama ka kuma hukuma za ta ɗauki mataki a kanka. Saboda haka muna yi mana fatan alheri da mu da ku cewa ubangiji Allah ya sa mu ci gaba da wannan tsari, Allah kuma ya sa mu dorewa ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.